Musa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا 25 ga watan Ramadan hijira ta manzon tsira manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 wanda ya daidai da 16 ga watan 4 miladiya haihuwar annabi Isa dan Maryam alaihi assalam shekara ta 2023 muna cikin tafsirin alqur'ani mai girma a cikin suratul tauba a shafi na 199 aya da take a farkon wato wannan shafin wato a cikin suratul tauba kenan aya daga ta 72 za a tashi zuwa aya ta 73 muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba daya muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar firdaus al'a'la ta kasance mu kuma mu da ku gaba daya alaramma Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير نعم bayan Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayanin abin da ya mu'minne alƙawali ya ba haka ba abinda an kai mu'minne alƙawali aljanna abinda aka yi makafirai alƙawali ita ce wuta an kai muqabala kamar yadda ibnu ashur ya faɗa an kai muqabala ta mu'minne da munafikai da ayyukan mu'minne da ayyukan munafikai an gane ko da kuma sakamakon mu'minne da sakamakon kafirai ajiya wajen ayar wa'adallahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adnin an gane ko wa ridwanun min Allah akbar mun ce shu'ba ya karanta wa ridwanun min Allah in ka ji wannan kira aka kace an yi kuskure to amma a cikin har da alqur'ani akwai aya tamkar wannan a cikin wace sura suratul saf ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum la musukuni wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn kuma ka ba can sai ce zalikal fawzul azim nan ko wa ridwanun min Allah akbar alaramu mai hada alqur'ani mun ji wannan da kyau na biyu kuma a cikin tafsiri na shekaran jiya in ban manta ba lokacin da mun ka bijiro da wadansu ayoyi kuma ka kawo ayoyi wajen innal ladina yakfuruna billahi bi ayati llahi sai muka ce innal ladina yakfuruna billahi innal ladina yakfuruna bi ayati llahi an gane ko wa yaqtuluna an-nabiyina a cikin suratu ali imran an gane ko wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin imamu hamza ya karanta wa yuqatiluna alladhina wato wa yuqatiluna an-nabiyina sai zaman to yaqtuluna kashewa yuqatiluna yaqa kaga yaqar annabi
shi ma babba ce ballantana kuma wanda ya kashe annabi ina fata an fahimce ni dan haka kira'o'in da suna magana ne wato daban-daban ya kamata irin wannan a faɗe shi saboda kan wani ya zo wato yayi kuskure ya ayyuhan nabiyyu kira ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam imamu nafi yana karantawa ya ayyuhan nabiyyu ko ba karan bane wasu sun kace da annabiyu da annabiyu duk ma'anar su daya an gane ko suka ce dama nabiyun ne alhamza ta zo karshe sai an kace nabiyyu kamar innaman nasi'u sai an kace innaman nasiyu dama na sa'adin ne sai an ka maida alhamza ta koma ya'un wannan akwai shi a larabci ya'un ana iya maida ta alhamza ana maida ta ya'un walladhina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi kuma sai an ka ce riya'an nasi a qira'atu Abu Ja'far babu matsala ba sai ko mun fahimta ba wasu ka ce annabiyu daban annabi'u daban sun ka ce annabi'u daga naba'a ne naba'a yana bada labari ko ba ka bane annabi'u shine bada labari to annabiyu mai bada labari kenan fa'ilun ne bi ma'ana fa'il munabbi ko kuma annabiyu fa'ilun ne bi ma'ana maf'ul almunabba wanda an ka ba labari kuma duk annabi an ba shi labari kuma ya bayar da labari ko ba kanan bane Allah ya turo mala'iki ya ba shi labarin abinda ake son ya isa na sako na Allah shi kuma ya ba mutane labari lokacin da ake ba shi labarin munabba ne lokacin da ake ba da labarin munabbi ne وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير كاغا نبأها يا بات الأبادي شيني فائل قالت من أنبأك هذا قال نبأني أنباش الأبادي يكون مفعول به تو النبي كما سيسونك تشيكو دقا النبوة شيني الشرف na bayan bu sai kai hattara in an ce na bayan bu abu ya kauce kamar takobi in an buga sai a ce na basaif takobi ya kauce ko ya dakushe inji malaman zauri an gane ko na bayan bu irtafa'a ya daukaka sai suka ce annabiyu daukaka annabiyu bai bada labari wanda an ka bashi labari kuma duk babu matsala babu annabin Allah wanda bai da daraja bai da daukaka ba shikenan ba kuma babu annabin da Allah bai bashi labari ba kuma a umurce shi da bada labari ba hatta da malaman da suke cewa annabi ba a ce isar da sako zuwa ga kowa ba an ce kawai shi kadai na an ka ba labari ya zama na koma ta shakka ya ga wannan ba gaskiya bane ina ba ta fahimci annabawa suna isar da sakon Allah shi yasa ma za ku ga suna kawo wani abu al-lughuz lamun ghainun zayun kacici al-ahaji tambaya mai iya rikitar da kanka na fata fahimce ni sai su ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam nubbi'a bi iqra wa ursila bi mudaththir wai nubbi'a ya zan annabin Allah bi iqra domin an ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq kaga ba a ce ga mu kowa ba sai su ce ursila an turo shi bi ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir sun kace to kenan yake annabi ba shi ne tana yiwa annabi ba a ce ba kowa labari ba wannan ba gaskiya bane wannan fassara ta saba mini ba ta saba ra'ayina ba fa ni ba ni ne addini ba qur'ani ne ta saba ba ina fata an fice ni Allah na ce kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa mundhirina annabiyina mubashshirina suna bushara gawa ga mutane wa mundhirina suna gargadi ashe annaba suna gargadi dan haka kuka ce komai ban zance mafi inganci bambanci tsakanin manzo da annabi ba littafi bane kuma ana ba annabi littafi ana ba manzo littafi dan ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba na aljinsiya ce domin ba littafi guda aka ba annabawa ba ko baka nan bane a'a zance mafi inganci shi annabi za a bashi shari'a ne sabuwa full ai manzo za a bashi shari'a sabuwa full annabi tana yiwa a ce ya aiki da shari'a wani annabi wani manzo mi addalili kuma ayat qur'ani ba wai ra'ayi na zan baka ba Allah ce inna anzalna at-taurata sai ce mi fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu masu yin hukunci da at-taura annabiyuna annabawa kaga su annabawa ne suna aiki da shari'a annabi Musa kuma ce manzo annabi Musa mun fahimci wannan ta nan zaka bambanta wannan ni na ka maka dalilai na in baka yadda ba kuma dole bane ka dauka na fata an fahimci ni mas'ala ce ta ilimi babu cilasta suwa in ka ji ka gamsu ka karba baka gamsu ba shikenan kawo ya ayyuhan nabiyu ya kai annabi ibnu ashur da yazo a cikin at-tahrir wa at-tanwir yace lamma ash'ara qawluhu ta'ala fil ayati as-sabiqa lokacin da fadar Allah subhanahu wa ta'ala ash'ara tasanas an gane ko sha'ara bi shay yaji abu an gane ko wa ma yash'uruna ash'arahu ya sanar da shi yasa yanzu na'urorin zamani waɗanda suke gano
ma'adanai a cikin karkashin kasa ana kiran su alatul istish'ar an bu'din wato kaya na aiki masu hango abu daga nesa masu sanar da shi daga nesa na fata ana fahimta ta yanzu suna amfani da tauraron dan adam suna amfani da wato mai gano arzikin da ke karkashin kasa suna amfani da na'urori wanda ake azawa suna amfani da wani lokaci na'urori wanda suke zuwa su kafa gashi nan dai daban-daban su gane inda akwai arziki a duniya yace to lokacin da wannan tassanar wa'adallahu almu'minina walmu'minati wa'adallahu almunafiqina walmunafiqati والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم بأن لهم عذابين wannan ta nuna suna da azaba guda biyu ko ba haka nan bane azaban ukhrawiyan azaba ta lahira wa huwa naru jahannama suna da azaba ta jahannama wa ta'ayyana anna al-azab ath-thani azab ad-dunyawi kina sai zaman to shine azaba ta biyu menene azaba ta duniya wa huwa azabul qatl ita ce azaba ta kisa ina fata an fice ni falamma aqaba dhalika bi shana'il munafiqina wa bi darbi al-mathal lahum bil umam al-ba'ida amara nabiyahu bi jihad al-munafiqina wa hadha huwa al-jihad alladhi unziru bihi fi surat al-ahzab thumma la yajiduna waliyan wala nasira mal'unina aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila ma'ana abinda ibnu ashur yake sun yace alaka wannan aya da sauran ayoyi da suka gabata Allah ya faɗi za a yi musu azaba biyu azaba ta duniya da azaba ta lahira ta lahira ya faɗa wa adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama to azaba ta duniya fa ya faɗe ta inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan ko in yu'fa an ta'ifatin minkum tu'adhab ta'ifatun bi annahum kanu mujrimin to ga azaban nan jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim sai ce to dama Allah ya ce zai ba manzo sallallahu alaihi wasallam idinin ya yaƙe su to amma wannan ra'ayin yana da rauni domin su munafikai ba a ba da izinin a yaƙe su ƙarara ba Allah bai umarni da wannan ba na fata ufici tunda suna matsayin sun yi shiga burtu an gane ko kura ta da mi da hata kare su kafirai ne amma sun sa rigar musulunci to Allah bai ce a kashe su ba saboda waɗansu maslahohi na addini dan haka nan sai shi ibnu ashir ce kamar daga baya an ba da izinin a yaƙe su Allah bai ba da izinin a yaƙe munafikai ba amma dai Allah ya ce la in lam yantahi al munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila in musu bari ba Allah ya ce amma wannan ba shi ke nuna an bada izinin a yaƙe su ba sani ko mun fahimta ba to amma nan abinda muke son a gane shine cewa abinda zamu dauka lokacin da Allah yayi bayanin munafikai yayi bayanin kafirai to sai Allah subhanahu wataala ya zo da yadda za a yaƙi kowanne daga cikinsu domin ya bayyana cewa munafikai maƙiyanmu ne mushrikai maƙiyanmu ne tun farkon sura don Allah ya bayanin wannan Allah ya nuna ya barra daga mushrikai ya faɗi dalilan da suke sunar cewa ba masoyanmu bane la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma munafikai kuma ya bayanin kansu dan ya nuna wa yahlifuna billahi innahum minkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraquna sai ce ya ayyuhan nabiyyu yanzu jahidul kuffara wal munafiqina a nuna ma waɗannan maƙiyan ko waɗannan maƙiyan da muka gaya muku sifofinsu da ayyukansu to jahidul kuffara wal munafiqina annabi ka yaƙi kafirai da munafikai amma sai zaman tomi jihadin ya za a yi shi yanzu bayani zai zo ina fata ana fahimta ta kowane sai shi dauki nashi rabu mun fahimci wannan sannan kuma da an ka umurci annabi in an ka umurci annabi an yi ni an umurci al'ummarsa na fata an fahimce ni in an ka umurci manzo sallallahu alaihi wasallam to al'ummar shi ta shiga ciki ka'ida ce usuliyya in an ka umurci annabi sallallahu alaihi wasallam to al'ummar shi ta shiga ciki sai in an samu dalilin da ya keɓance shi in an ka umurci al'ummarsa shi ma ya shiga ciki sai in an samu dalilin da ya fitar da shi shi kenan ka huta me ya dalili wannan ya ayyuhan nabiyyu sace mi idza tallaqtumun nisaa ya kai annabi in kun ka sake mata bai ce idza tallaqtan nisaa ba sani ko mun fahimta ba to ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabi jahidil kuffara ka yi mujahada da kafirai ma'ana ka yaƙe su an gane ko mu koma mai jalalaini sai ce bisaifi da takobi a yaƙe su bini bisaifi da takobi domin su kafirai an ba da idinin a yaƙe su da takobi sai ce to wal munafiqina in ka diba cikin jalalin sai ce bil lisani ka yaqi munafiqai da ni da al lisan halshi wal hujjati da hujja domin su munafiqai mutane ne waɗanda cikin mu suke ba za a yi iyaka su ba shi yasa lokacin da an kaso a kashe Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sayyidina Umar da sauran waɗanda sun kaso su nemi a basu kare da shi ko ba haka nan bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku bar shi li alla yuqal anna muhammadan yaqtulu ashabahu dan ka a ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa kenan da sun ji wannan sai su yada su ce addinin ƙarya ne sannan aka yi ku zo sai kun shiga a kashe ku shi yasa akwai kadangaren bakin tudu
kun san kadangaren bakin turu cikin ko ina a duniya akwai kadangaren bakin turu kadangaren bakin turu a barka ka bata ruwa a jehe ka a jehe turu hau shine ba haushi ka ce ba kadangaren bakin turu shi yasa irin waɗannan gwani shi yasa munafiki ya iya mu'amala ta shi haƙƙi ta sharri ba kowa ke gano shi ba shi yasa ko cikin matanka wal iyadu billahi akwai munafika ka samu matsala musamman ita ce babban matarka akwai matsala kai baka iya rabuwa da ita saboda kuna da ƴaƴa sannan kuma in kabbarta kuma baka rabu da matsala ba ko baka nan bane kana da wani abokinka wanda mutum ne kana son shi da alkhairi amma kun munafiki ne kuma kun jima tare an kai shekara 30 in kun ka rabu da ba akwai bakiya sun shekara 30 ana jiran ku rabu in kuma ka ci gaba da bazan da shi akwai matsala kadangaren bakin tulu kenan to haka ne waɗansu wurare suke amma irin wannan cikin hikima ake tafiya saboda al'amura suna iya canzawa domin munafikai suna iya su tuba illal ladina tabu yatami wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al mu'minina ajran 'azima to anan mu fahimci wani abu shi yasa jihadi ba ana nufin kawai a dauki makami ba wa'azi jihadi ne domin kaji nan mula munafiqina bil lisan kawai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku wato jahidul munafiqina yace mi bi alsinatikum kuna ya kasu da harshen ku ma'ana ku kare addinin musulunci ku yi da'awa shi ma wannan jihadi ne to amma saboda ana son a bata kalimar jihadi da an ce jihadist wai ana nufin wanda ya dauko bindiga zo yana kashe mutane ba tare da dalili ba gashi ko wajahidu bi amwalikum Allah ce ai jihadi da dukiya to ita dukiya tana iya koma bindiga halba ka saka dukiyarka inda addinin Allah zai ci gaba mafhumul jihad wasi' yana da kyau mu san yadda zamu yi mu yaki irin wannan tunani saboda ka abata addinin musulunci ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina an gane ko sai ce waghluz alaihim ka kausasa musu su kafirai da makami fala tuta'il kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira amma bil lisani bai ke banta gami ba bai ke banta ga munafikai ba su ma kafirai ana yaƙar su da lisan domin yin da'awa ai yaƙar kafirci ne ba sani ko mun fahimta ba amma wanda ya fi fitowa a fili in za a yi da takobi kafiri domin shi ya fito ya nuna shi bai yadda ba amma shi ko munafiki sai a yaƙe shi da halshi amma shi ma kafiri ana iya yaƙa shi da halshi ni yanzu ban san abin da ake yaƙar kafirai da shi a duniya ba irin halshi ta fuskan makaman nukiliya yanzu an fi ƙarfin mu ko ba ka nan bane ban san ma wata kasar musulmi ba da makaman nukiliya a duniya banda Pakistan ko ba ka nan bane indiya dai ba kasar musulmi bace musulmi dai suna da yawa a ciki amma duk inda makaman nukiliya yake yanzu a duniya ba da musulmi bane fuskar tattalin arziki ba mu da ƙarfi suke gaban mu domin sun mamaye kasashen mu kuma suna tsatsa arzikin kuma suna yaɗa makamai ana ta kashin juna su suna gina kasashen su ta fuskar ilimi na duniya technology biology wane ne suna gaban mu ko ba ka nan bane amma kuma da mi muka yaƙa su babu da makami amma sai suka kawo internet sun kawo ruwan dafa kansu ruwan da za a dafa su da su sai mu sa kuɗi data mu karanta ƙur'ani mu yi wa'azi sai mu yada duk duniya ba musulmin da ke nan ba duk duniya sai ya haɗa duniya gaba ɗaya to kaga ai yanzu babban makamin kenan ko ba ka nan bane dan haka yaƙar da ake makafirai yanzu da harshe tafi komi dan da bindiga ba za mu iya yaƙe su ba kasashen namu wa yanzu mu kanmu ma yanzu ta kanmu mu kai mu samu zaman lahiya ko ba ka nan bane amma sai ayi wa'azi sai a yada sai ka ji wani ya musulunta a can wani ya musulunta a can wani ya musulunta a can ta nan da yanzu muke iya yaƙar su dan haka ya kamata mu fahimci jihadi bai tsaya a wuri ɗaya ba mun fahimci wannan da kyau ko to Allah ya taimake mu to waghluz alaihim ka kausasa musu bil intihari kai musu tsawa shine intihar da ha babba al intihar kuma ba a cewa bil intihari wannan kuskure ne domin lamun ce duk abin da ya zama to hamzatul wasl ne ba a ce mai kaza ai mishi al hamzatu qat'i al ismu sai ka ji dalbi ya ce al ismu wannan kuskure na bi'sa lismul fusuq ba'da al iman ba a cewa bi'sa ismul fusuq domin hamzatul qat'i an gane ko hamzatu waslin in alif da lamu sun ka shiga lamu take komawa alibnu ake cewa ba a cewa alibnu li kulli imri'in ba a cewa li kulli imri'in ina fata an fahimce ni alistighfaru ba a cewa alistighfaru to alintiharu daga intihara ne da ha babba shine yayi masa tsawa fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar in kuma an ka ce alintihar da ha karami shine mutum ya kashe kansa suicide ya zama asali daga nahara ya yanke abu sai an ka ƙara alif da ta'un an ka ce intihara kamar ya yanka kashi kan mana ya kashe kanshi inna a'tayna kal kautsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar ka bambanta to sai ce wa ibilintihar
kai musu tsawa wal maqti da nuna kyama shine al maqat nuna kyama innal ladina kafaru yunadawna la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum id tud'auna ila al imani fatakfurun ko ba haka ba kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun wa ma'wahum jahannam kuma makomarsu ita ce jahannama kenan nan a duniya za a yaƙe su da kowace fuska wanda addini ya yarda da ita amma kuma ƙarshen su za ta koma makomarsu ita ce jahannama ka ko san a ce ma mutum babba ana ganin shi shine an wani abu a wayi gari ya zama to makomar shi ita ce jahannama ka san kaskanci ya kai kaskanci tunda azaba ta wuta ai ƙarshe ta ko ba ka nan bane ko nan yanzu ana so a kare da mutum da an kada shi cikin wuta ai magana ta kare ko shi yasa annabi Ibrahim mutanen shi da sun kaga ya kai musu harimi sun kace harriquhu ku dauke shi ku kada cikin wuta saboda an kada shi cikin wuta an yi an kare da da'awat wuta ta mutu murhu amma Allah ta shi gwada musu an dauke shi an jefa Allah ce qulna ya nar musu Allah ba wai ana nufin akwai alloli daban-daban ba Allah bai ce qultu ba annunu la tufidu litta'zim ba litta'addud ba don Allah guda ne qulna musu Allah mun kace ya naru ya ke wuta kuni bardan ke zaman to mai sanyi a sanyin kawai wa salaman bai sanyin mai aminci wasu akwai sanyin da bai da aminci ko yanzu kasar rasha in ana wani sanyi mutane ba mutuwa suke yi haɗin kasar rasha ɗin kasar canada inda ake yin ƙasa ga sifir ta hata sifir sanyin sai ya zawa duk son sanyin nan da muke yi yanzu da kajima cikin sanyi ya yi ma yawa sai zan cuta gare ka don mafi yawancin lokacin da coronavirus ta zo masu kwana cikin ac sai an kace musu wa sanyin ac cutarwa yake yi idan ya yi yawa ina fata ana finci to wannan sanyi sai Allah ce salaman sanyi ne mai aminci ala Ibrahim ga annabi Ibrahim wannan malamai suke cewa kenan yake nuna kudura Allah al asbabu tanfa idza lam yu'aridha al qada sababi yana amfani in hukuncin Allah bai gitta ba domin dabi'a wuta ta yi ni ta kona to yanzu kuma Allah ya hana ta kona kuma balma sai Allah mai da ta kishiya abinda take bayarwa dan ka gane ita tana biyayya ga Allah kishiya abinda take bayarwa al adad Allah in ya ga dama cikin kishiya ke fitar da kishiya yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy ice danye kashe wuta yake yi amma Allah ce allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara ko ba karan bane to wuta an san harara gare ta sai Allah ce kuni bardan ki ba da kishiya dan ka gane waɗannan sabubba suna aiki idan Allah subhanahu wataala ya so in busu ba kuma sai Allah ya judda su yadda ya ga dama mun fahimci wannan sai sun kace a jefa shi huta an gane ko uktuluhu aw hariquhu fa anjahu Allahu minan nar wa ma'wahum jahannam makomasu ita ce wuta malamai sun yi bayani akan wawun wadan sun wato suka dauke ta cewa ana kiranta wawul hali domin wawun akwai wawul hali akwai wawul ishba'i akwai wawul atfi akwai wawu kaza akwai wawu kaza sai wadan akwai wawul isti'naf sun kace to kenan wagga wawul hali ce kenan if'al dhalika ya kai annabi ka aikata jihadi fi hal istiqaqihim jahannam a cikin halin da sun cancanci jahannama a makomarsu an gane ko fi hal istihqaqihim jahannam wadansu daga cikin malamai suka ce a'a alwawu wato wawun ce an zo da ita don ayi tambihi akan cewa an shafe wani abu ina fata an fahimce ni ma'ana wawun ce da take nuna an shafe wani abu da an ka ce wa ma'awahum jahannam kenan wa'lam anna ma'awahum jahannam ka sani cewa duk da an yake su anan azabar bata kare ba lahum azabun fil hayatid dunya wala azabul akhirati ashaq wama lahum min allahi min waq ko ba haka nan bane waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a ita wannan wawan za a ɗauke ta cewa wato akan ma'ana ce za a ɗauke ta ma'ana Allah ya haɗa musu azabar duniya da azabar lahira shikenan atafina amma na ma'ana me yasa an ka ce akwai matsala saboda jahid fi'ilina ma'awahum kaga jahid fi'ilina shi ko fi'ili jumla ce insha'iyya talabiyya shi kuma wa ma'awahum jahannamu labari ake bayarwa sai suna ganin kamar ba a atafin insha'i akan mi akan khabar zan ce mafi inganci ana yi na fata an fahimce ni don haka babu wata matsala Allah ya bada umarnin cewa ga yadda za a yi musu mu'amala kenan mutukar su tuba ba sannan kuma makomarsu in sun mutu ita ce wutar jahannama wal iyadu billah Allah kai mu da tsari mun fahimci wannan ko wa ma'wahum jahannam makomarsu ita ce wuta wa bi'sal masir sannan makoma ta yi muni anan dan faɗi mas'ala guda sai mu je aya ta gaba shine cewa duk in ka ji an kawo sifa cikin Qur'ani in an kawo hukunci to hukuncin yana da alaka da sifa da Allah ce wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara sai ce mi nar jahannama dan mi an ka musu alƙalin wuta li kufrihim wa nifaqihim ko ba kana bane
ya ayyuhan nabi wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd sannan ce wa'ada Allahu al mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anhar ko ba karan bane limadha wa'adahum Allahu al janna li imanihim to nan ya ayyuhan nabiyyu ko ya ayyuhan nabiyyu a qira'at nafi' jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim limadha amara Allah bi mujahadatihim li kufrihim wa nifaqihim fa idha tabu wa aslamu shikenan an bar su qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin sai ka gane al hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adman kamar da malaman usul fiqh sun kace mun fahimci wannan kuma nan sai kai aiki da mafhum an ce a yaƙi al-kuffara kafirai ko ba ka bane wal munafiqina da munafiqai su ma irin yaƙi ne wanda ya dace da su ko ba ka bane a fallasa su shine abin da ake nufi me yake nuna wannan al-mafhum qa'idatu mafhumul mukhalafa shine ba a yaƙar mu'mini to kaga su ko yanzu waɗanga masu jihadi sai kafirai su ba su makamai sai su je su kashe musulmi ana sallah asuba sai su ce sun yi jihadi alhali ko kafirai ake yaka wannan wanda ya baka makamin ta kasashe ka kai ka hari shine kafiri wanda bai sallah bai yarda da Allah ba ina fata an fahimce ni to sannan kuma wa ma'awahum jahannam wa ghluz alaihim ka kausasa musu wannan ya nuna cewa ana kausasa ma kafiri magana ana kausasa ma munafiki amma ba ana nufin duk magana da zamu yi mu kausasa musu magana a'a lokacin da ya kamata mu kausasa musu magana mu kausasa musu magana lokacin da zamu da'awa mu faɗa musu kalimomi masu kyau fir'auna ma Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha amma in ya bijire kaga shi da so shi bata addini sai kai mishi magana irin wanda ta dace da shi qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun qala rabbul mashriqi wal maghribi wa bainahuma in kuntum ta'qiluna kaga da yace manzon da anka turo kuma hukaci ne sai ce ubangijin gabas da yamma in kuntum ta'qiluna in kuna da hankali to tunda ba su gane ba kenan su ma hukata ne yasa kakka yarda mutum ya rina ma da hankali mutumin da yake ake masa wato idza anta akramtal karima malaktahu wa in anta akramtal la'ima tamarrada in kan mutumta sha'ir yace alkarima mutum mai mutunci malaktahu sai ka mallake shi duk mutumin da adda mutunci in kan mutumta shi zai mutunta ka wa in anta akramta al-la'ima tamarrada in kan mutum ta kaskantaccen mutum tamarrada sai shi bijiri daga maridi shi wato dan taurin kai sai shi bijiri maka shi yasa da kaga mutum ya samu matsayi komi kankantar matsayin shi na kokarin kaskantar da mutane to kaskantaccen mutum da kuma dan kaskantaccen gida ne saboda yana ganin cewa in ba haka yi ba shi ba za a gane wani abu bane alhali mutumta mutane shi ke nuna kai babban mutum ne ba kaskanta mutane ba masali kun fahimta ba to kenan waghluz alaihim ba ko da yaushe ake musu ghilza ba ma'ana lokacin da ya cancanta ai musu lokacin da kamata ai musu lin amma mumini wa shi ko wato ba a kausasa masa tunda an ce waghluz alaihim ay li kufrihim wa nifaqihim to mumini wa ai ya kamata mi a sauƙaƙa mishi ko ba ka nan bane mumini ai bai dace a mai mu'amala mummuna ba ko ba ka nan bane to amma mu yanzu aka si mun kai bature muka girmamawa bature muka mutuntawa bature adda daraja da kima amma musulmi dan uwanka bai da kima a wajenka ya za a yi mu ci nasara da irin wannan ɗabi'a gashi nan kuma Allah yana faɗa ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunukum minal kufari wal yajidu fikum ghilza suna an kace ku yi ma ina fata an fice ni mu'mini cewa an kai waqfid janahaka lil mu'minin haka an kace mu manzo sallallahu alaihi wasallam ko ba haka ba sahabbansa kuma da aka bada labarin su tun cikin at-taura da injila an kace muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati mathaluhum fil injil cikin at-taura ba kan ka bada labari kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yafi kowa kima da daraja da sanin ya kamata Allah ya ce in yana da gilza ga mu'minai wacewa za su yi kai sai a baka shugabancin aikin ƙasa ta musulmi ko a baka shugabancin aiki na jagoranci na kungiya ta musulunci kuma ka zo ka kausa sa mutane kuma mutane su bika ga wanda ya fi kowa duk duniya Allah ce in yayi wannan mutane za su wace kai tunanin mutane su bika fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin kaje ban aka ce annabi yayi fa'afu anhum ka yafi a taba ka a ci mutuncin ka wani lokaci ce to ba komai dai tunda tafiya addini ce mu yi hakuri wastaghfir lahum sai mutun ya taba ka ce to wane inni ni yi kuskure to Allah ya gafarta min in kuma kai yi kuskure an fahimta in kai yi kuskure baka gane ba kuma ka taba ni na yafe maka na haƙi kai kuma ina fatan wato Allah kuma shi yafe maka na wajen shi wa shawirhum fil amri kai shawara da musulmi
kawai shikenan da an baka jagorancin kasar musulmi ko an baka jagoranci da dan Afirka da kasashen Larabawa da jagoranci irin na musulunci wai da an ba mutum bai shawara da kowa ga wanda ya fi kowa hankali da tunani wahayi aka yi masa malamai suka ce nan zaka fahimci cewa akwai abubuwan da shari'a ta yarda musulmi su yi ijtihadi domin lokacin da Qur'ani yake sabka da anka ce wa shawirhum fil amri ai Allah in ya gama ba sai an yi shawara ba sai ya sauko da wahayi sun ka ce saboda wato na farko saboda kowa ya ji cewa shi ma cikin tafiyan nan wani bangare ne wasu ka ce a'a saboda in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wahayi ya yanki a koya mana yadda zamu yi istikhrajul ara an ka ce wa shawaruhum fil amri to amma kai sai ka zabi da ka ce a kai baka shawara da kowa da an baka matsayi la dictature suke cewa dictature kai yadda kake so da ka ja irin wannan an halaka babu kasar da za ta ci gaba babu shawara turawan da kuma sun kai majalisun nuwab a zamna assembly a tattauna saboda ra'ayin mutum guda bai isa amma gaba gadi ka ce kawai da an baka wani matsayi kai duk abin da ka faɗa shi za a bi Allah kake wa ya gaya maka kai tsoron ka mutane suke yi a yan baka jagoranci ana son ka jagoranci mutane wa shawirhum fil amri ai shawara a fitar da ra'ayi sai a gane abin da zai kai al'umma gaba ba turawan girka bane sun ka kirkiro majalisa Qur'ani ne ce wa shawirhum fil amri kuma annabawa sun jagoranci mutane sun yi tafiya da mutane suna shawara da mutane su akan al'amuran da sun ka gabata kafin turawan Greek su kiro wannan tsari su Aflatun su wani Aristotle da ake zance a cewa da wannan tsari za a kamu na abin da zamu yi aiki da shi na musulunci shi musulunci bai bayanin waɗannan abubuwa ba musulunci ya bayanin wannan ya faɗi shura da ka'ida da wane ne da wane ne kai bincike ka gani ka tai Saudiya akwai majalisun shura na malamai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu Allah ran mu je aya ta gaba Allah ya ce yahlifuna billah يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. نعم الله يتي يحلفون بالله سنا رنسوا دا الله ما قالوا بصفدابا. Ibn Ashur ya ce dama abinda aka fi yawan kama munafikai ga da shi ne suka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wani lokaci kuma dalilai wato abin nan wato abubuwan da suke suka gare su na addini misali shi ya kawo suna suka zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna suka zuwa ga alqur'ani suna suka zuwa ga musulunci to in an ka je an ka kai ƙararsu sai su ce musu faɗa ba ko ba haka nan bane wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun kaga ana kai irin wannan to shikenan duk lokacin da aka kai ƙararsu sai su ce musu faɗa ba saboda ba sa son wannan kalmar ta munafici ta tabbata gare su sai ya zama to za a iya yakar su kuma ba za su ci riban musulunci ba shi ko munafiki dama yana son ya ci amfanin mutane ne da bai wasu baya kaunar su shi yasa kullun yake ta kokarin ka a gane shi sai ya rantsuwa da Allah akan ƙarya dan saboda ya fi son ya gitta haduwar shi da Allah yana ganin tana da sauki inda ya ƙarya ya ci amana kuma Allah an ce gafurur rahimun da haka babu matsala mun rance da shi an ce mu ce astaghfirullah ina fata ku ci kamar da shedan ya kawata ma ƴan uwan annabi Yusuf ya ce uqtulu yusufa ko baka nan bane aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihina ko baka nan bane ina fata ana fahimta ta kamar dan Afirka na da wani dan kasar Larabawa in ya je kasashen Turai sai ka ce mutum mustaqim na amma yanzu ya je can sai ya koma shan giya da biyan mata wai in ya kare ke karatu ko ya kare ke hutun shi da vacance sai a dawo a zan salihina can Allah ga shirin kashe ka kana dakin karuwar Turai ba ai ba Allah wayo kun san nan ga akwai duk irin matasan mu nan ga tsakanin Niger da Najeriya na arewacin Najeriya da ƴan Niger sai ga mutum ya tafi kasar Cotonou wajen neman kuɗi daga can yana can shikenan sai ka iske sun shiga cikin harkokin su na duniya sai ka iske dan Niger tare da arniya suna soyayya ya gane Kirista ce to ita ko ta ce ba ta son musulmi sai ce a ai su can ma Niger suna yankin nan da anka ce 1% kin nan ka ba 99 kin nan suke shi ma Kirista ne shikenan sai a rinka zuwa coci ana cashewa aje bakin Plaji Samedi Dimanche ana jin daɗi can in takiya suka ce mata wuyi hallelujah hallelujah au nom de Jésus
wannan da jezi da salar da mace za su samu ka kafirci da matsayi da za a baka na duniya Allah ya kyauta shi yasa to sai suna yin wannan rantsuwa don saboda a yarda da su ka izgili ne kana yarda ka shiga kafirci ko da wasa wallahi kana iya wucewa Allah kai mun tsari ina fata an fahimce ni dan haka dai ibnu ashur yace to saboda maganganun da suke fada ana zuwa a gaya ma manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sun fada su ce ba su fada ba shi yasa sai wannan aya ta sabka dan saboda cewa suna rantsuwa da Allah cewa ba su fada ba ibnu ashur yace kuma tana yiwa ya zama to ga jumla ce ta ta'lili ga umarnin da an kai ga jihadi domin da an ka ce jahidul kuffar wal munafiqina an gane ko waghluz alaihim to da an ka umurce shi da jihadi kenan zai iya zama towa sai su yi ta kokarin cewa su ba kafirai bane tunda in sun bayyana su kafirai ne me za a yi za a kashe su sai su ce ya halifuna billahi ma qalu kaga in sun kai ya halifuna billahi ma qalu sun fita cikin jihadul kuffar su kuma cikin jihad al munafiqin yace shi yasa ya halifuna billahi ma qalu ba sani ko mun fahimta ba kaga bayani ne da shi dai malam ya kawo to sai mu dawo cikin ɗaiɗaikun kalmomi cikin tafsiri na wato jalalaini kamar yadda muke tafiya kafin mu shiga cikin tafsiri na jalalaini in ka diba cikin al-isti'ab fi bayanil asbab an gane ko mausu'a sun kawo asbabun nuzul guda 10 karkashin wannan aya ina fata an fahimce ni sun kawo riwaya ta Ka'ab bin Malik sun kace ta inganta ina fata an fahimce ni wato sun faɗi bayani ne daga cikin ayoyin da sun kasabka da alkur'ani kan bayani kan munafikai to shikenan sai waɗansu suka cewa wato in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai gaskiya da su sun fi dabbobi zama abin nan sharri ina fata an fahimci ni munafikai ne wanga mun kawo shi a cikin asbabun nuzul da suka gabata na la ta'tadiru qad kafartum wato ba da imanikum a cikin atharkin da sun ka gabata in an yi bayani kan munafikai wannan athar sun ce ya inganta cewa sun faɗa an zo an gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun ka dawo suna cewa a'a ba gaskiya bane ba gaskiya bane wannan ya inganta akwai asar na Abdullah ibn Abbas shine na biyu shi wannan sun ka ce hasanun ne li ghairihi in ka diba zaka gane shi ina fata an fahimce ni shi ma dai wanda kissa ce ta wannan munafikin da yake cewa ya faɗi magana daga baya zai ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai faɗa ba akwai Anas riwaya ta Anas dan Malik ina fata an fahimce ni wanda ya ce ya ji Zaid ibn Arqam yana faɗa wani mutum daga cikin munafikai sai aka kawo ita dai wagga kissar dai har yanzu akwai asar na Abdullah ibn Abbas wanda shi ma ya faɗi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daure na shan wato irwa kina ta wata bishiya shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wani mutum zai zo muku yana kallon ku da ido na shaytan in ya zo ka kai musu magana shikenan ana nan sai wani mutum ya bayyana wanda yake gashi nan wato jikin shi kamar bulu kenan ko idansa sun yi bulu kamar bula sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace dan me kake zagi na da sahabbaina shikenan sai mutumin ya tafi an gane ko fa halafu billahi ma qalu sai sun kai rantsuwa da Allah ba su faɗa ba alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an gaya mishi ina fata an fahimce ni wa ma fa'alu hatta tajawazu fa anzala Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce dan me kake zagi na da ni da sahabbaina Allah ya sanar da shi sai ce wallahi ba mu yi ba suna wuce sai Allah ce yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatul kufr wannan hasan ne to kaga yanzu na an ce wani mutum ne cin kuma an ce wancan ne duk ba laifi shi wannan ayat tana yawa ta sauka akan shi ko wanga mutumin da an ka ce ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya kaza shi ba kan shi ayat ta sabka ba amma ta shafi irin shi na munafikai shi yasa sai mun bambanta tsakanin sababun nuzul mubashir da sababun nuzul ghairu mubashir an fahimta akwai asar na qatada ina fata an fahimce ni na abinda wato wani ya faɗa waɗansu mutane ne guda biyu kenan sun kai jayayya daga kabila ta Juhaina guda kuma daga kabila ta Ghifar an gane ko har rikici ya so ya tashi suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan asar bai inganta ba na qatada akwai asar na qatada wanda sun kace ta sabka game da sha'anin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ma wannan bai inganta ba akwai asar na Urwa ibn Zubair wanda shi kuma wato sun fitar da shi sun ce shi na da wato kamshin kasancewa shi da'ifi akwai asar na Abdullahi ibn Abbas wanda ya ce wani mutum ana kiran shi Aswad an gane ko ya so kenan ya kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai aya ta sauka wa hammu bima lam yanalu kaga shi ya tayi kismi na biyu wannan asar bai inganta ba cewa sunan mutumin da ya so ya kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiran shi al-Aswad akwai Ikrima an gane ko shi ma ya riwaya akwai wani maula libani Adi ibn Ka'b an gane ko qatala rajulan min al-ansar shi ya kashe wani mutum daga cikin ansar fa qada lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bid-diya 12000 sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukuncin cewa wanda an ka kashe za a biya diya dinari 12000 wa fi dhalika nazalat wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli wannan shi ma bai inganta ba an gane ko akwai asar na Urwa wanda yake cewa wannan mutumin wanda ake kira Jallas
ya zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana daga baya ya dawo yace bai faɗa ba shi ma wannan an ce bai inganta ba kaga muna da asar guda 10 waɗansu sun inganta waɗansu ba su inganta ba amma duk inda ta kai ta kawo abinda nake son a gani shi a sababin nuzul zai fayyace maka dalilin saukar aya amma daga lokacin da aya ta sabka har kiyama ta tsayu duk wanda adda wanga hali ɗabi'an munafikai ce su yi rantsuwa da Allah sun faɗa kuma alhali ƙarya suke yi sai su ce ba su ce ba sun ci ina fata an fice su ce sun ce kuma ba su ce ba mun ji wannan ko to sai ka diba cikin mawsu'a ta al-isti'ab fi bayan al-asbab ka duba don zaka ga waɗannan bayanai ba ni da ni kawo su ba kafin in shiga bayanin wannan aya mu shiga cikin jalalaini zan ƙara da wani bayani daga Imam Suyuti ya kawo yace qauluhu ta'ala inda Allah yace jahidil kuffara ka yaƙi kafirai wal munafiqina da munafiqai istadalla bihi man qala bi qatl al munafiqina wadanda sun kace ana kashe munafiqai sun kafa hujja da wannan aya don an ce jahidil kuffara wal munafiqina to amma koda ya halatta a kashe munafiqai ta wace hanya ba kai tsaye ba sai in ya zamanto ana iya kashe su ta hanyar da ba a gane an kashe su ba musulmi su kashe su ba ina fata an fahimci ni sannan kuma ya kasance a'a wato wanda za a kashe ba babba bane wanda in an kashe shi munafikai suka gano suna iya bata addinin musulunci ko kuma in maslaha ta ba da haka shikenan ta shugaban musulmi yace to sannan kuma wa akhraj ibnu abi hatim ya fitar inji imam suyuti cikin al-iklil fi istinbat at-tanzil an ibn mas'ud daga abdullah ibn mas'ud fi qawlihi wajen fadar Allah subhanahu wata'ala jahidil kuffara wal munafiqina kenan ka yaki kafirai da munafikai yace qala bi yadihi kenan shi yake su da hannunsa fa in lam yastati in bai samu iko ba fa bi lisanihi da halshensa fa in lam yastati in bai samu iko ba ko ba gaba fa bi qalbihi an gane ko sai da zuciyarsa wal yuqilhum to nan fa sai ya samu matsala yuqilhum ba yuqillahum ba don ya ce yuqillahum ya maida su kadan ai bai maida su kadan yuqilhum daga aqala yuqilu shine ka bar mutum asalin iqala cikin ilimin fiqhu na abin da ya shafi saye da sayarwa in an ce nayi maka iqala na sai abu an sayar mini sai ka zo ka nuna kana so sai in ce maka to ba shi kuɗi ni na bar maka to shi ake kira iqala to wal yuqilhum ma'ana ya kale su wato wal yuqilhum ko a'a wal yalqahum ya hadu da su ne ashe bi wajhin da huska mukfahirrin in ya hadu da su ya cunkushe huska shi ne abin da ake nufi wa akhraj ibn abbas ya ce qala jihadul kuffar bis sayfi ana yaƙar kafirai da takobi wa jihadul munafiqina bil lisani su ko munafikai ana yaƙar su da halshi wa akhraja kenan ya fitar kenan shi abin nan anil hasan daga hasan an gane ko wa ghayruhu da waninsa qala yace jihadul munafiqina bil hududi ana ma munafikai yaƙi ne ana yaƙar su bil hududi in sun yi sabo sai ai musu hajji ina fata mun fice ita ce azabar da za a yi musu tunda shi ya ce musulmi na in yayi zina sai ai mishi hukuncin musulmi magana ba ta gane ba kaga dan ma Allah subhanahu wataala ya musu azaba kaji abinda malamai sun ka faɗa abinda Imam Suyuti ya kawo to nan da yazo wajen qauluhu ta'ala fadar Allah subhanahu wataala yahlifuna billahi ma qalu suna rantsuwa da Allah ba su faɗa ba suratu tauba Imam Suyuti fi a cikin al-iklil fi istinbat at-tanzil yace fiha a cikin wannan ayar zamu fahimci cewa anna listihza'a bi ayati llahi izgili da ayoyin Allah kufrun kafirci don Allah ya ce yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim yace wa anna tawbataz zindiq asalin az-zindiq muna sai a ce zindiqin qatu ko ba ka nan bane kalima ce asalin ta sun kace daga farisanci take shine mutumin da ya bayyana musulunci ya koya kafirci zindiq kenan to amma ana amfani da ita lokaci da zindiq shine mutumin da bai da addini kwata-kwata ba ko kafiri yace to wa anna tawbataz zindiqi maqbulatun ana karbar tuban wanda yake zindiki mutum ne ana ganin shi kafiri ana ganin shi musulmi sai bayyana kafiri daga baya ya bayyana ce ya musulunta to ana karba amma da sharadi in an tabbatar da musulunci shi ya inganta domin in wasa ne da yi da addini ai ba za a yi da shi ba ko ba haka nan bane yace zakarahu wanda ya faɗi wannan magana ilkayya sunan wani malami ne alkayyal harasi yana da littafi ayatul ahkam wa ghayruhu da waninsa kaga hukumce da zamu fahimta in mutun ya munafiki ya bayyana kafiri yace ya musulunta in mun ga musulunci shi ya inganta sai mu karba in bai yarda ba mun kaga ƙarya ce shikenan sai aka kashe shi na fata an fahimta wannan kuma cikin wannan aya an ka fitar da wannan jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir wannan shine abinda wato malin ya kawo to yanzu in mun ka dawo cikin jalalaini kenan saboda mu fassara kalmomin ayar ɗaya bayan ɗaya
yace yahlifuna suna rantsuwa ai almunafiquna munafiqai billahi da Allah ma qalu busu fada ba ma balagaka anhum abinda ya iso zuwa gare ka minas sabbi na zagi kullum sun ka faɗi wata mummunan magana ga manzo da an ce su ce a su wallahi busu fada ba ina fata an fince ni to kuma ga wanda allamul guyubu Allah wanda ya san gaibi yace wala qad qalu kalimatal kufri tabbas sun faɗi magana ta kafirci wa kafaru ba'da islamihim sun kafirta bayan musulunta su yace azharul kufra sun bayyana kafirci ba'da izharil islam bayan sun bayyana musulunci domin ba gaskiya bane su da ma ba musulmai bane ba musulmai bane munafiki ai ba mu'mini bane wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin su ba mu'min ne bane kenan bayyana wa ne an kai yace wa hammu bima lam yanalu sun yi buri hamma shine ka dauki niyya abu kuma niyya wani lokaci mai karfi wani lokaci niyya wanda ba ta da karfi idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala allahi falyatawakkalul mu'minun wa laqad hammat bihi wa hamma biha al-azm to wa hammu sun yi niyya bima lam yanalu abinda basu samu ba min al-fatki shine yace al-fatki su kashi asalin alfatku shine kashin gilla bin nabiyyi su kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lailatul aqaba an gane ko inda audihi min tabuka ranar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tabuka wa hum bid'ata ashara rajulan mutum 12 ne fa daraba ammar bin yasir wujuhar rawahil sai ammar ya buga huskokin ar-rawahil in an ce ar-rawahil kamar tago da take dauke da su jam'i ne na rahila lamma gashauhu lokacin da sun ka fuskanto shi sai ya buge wannan abin faruddu sai aka mayar da su an ce mutum 12 sun shirya kisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na fata mafici ne a'a su munafiqai wa hammu bi malam yanalu wannan ɗaya ne daga cikin abin da sun ka shari'a sun yi burin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi mutu su kashe shi ko ta wuce hanya Allah bai wasu ba sun yi burin hammu bi malam yanalu sun yi burin kan musulunci ya ci gaba an gane ko ba ku samu wannan ba to nan in hammu bi malami na ruwan nufin kisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dan a nuna maka sun yi sai aka kawo shi mujmal dan saboda a nuna maka sun yi busu ci nasara in kuma ana nufin hammu bi malami nalu duk bukatocin da sun kaso na komawan addini baya da kisan manzo da wacewar musulmi duk sun yi amma Allah bai ba su iko ba dan a nuna maka duk wanda ya yaki addinin musulunci ba zai ci nasara ba ina fata an fahimci ni shi yasa sai udul bai kawo suna ba sai ya kawo wato ismul mawsul ai wa hammu bima lam bil ladhi lam yanalu min al fath bin nabiy sallallahu alaihi wasallam yake ce wato wa ma naqam yace ai an karu busu yi musu ba illa an aghnahumullah sai don Allah ya wadatar da su wa rasuluhu da manzonsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min fadlihi daga falalarsa bil ganaimi Allah ya ba su ganima kaga addinin musulunci ya zo da alkhairi in an ka samu ganima ai sun samu alkhairi ba da shiddati hajatihim bayan suna cikin bukata al-ma'ana mai jalal ne yace wato yace ma'ana lam yanalhum minhu illa hada ba abin da ya shafe su daga manzo sai alkhairin sa walaysa mimma yunqamu bai daga cikin abin da ake kyaman mutun da shi ma'ana nan wani ka'ida ce a cikin ilimin balaga akwai abin da suke kira ta'kidul madh bima yushbihu adh-dhamm da ta'kidul dhamm bima yushbihu al-madh sai a zo a zarge ka za a ƙarfafa zargin sai a zo da abu kamar na yabo wani lokaci kuma sai a yabe ka sai a zo da wani abu kamar zargin ka za a yi sai a ƙarfafa yabon kaga wa ma naqamu busu kyamata ba illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli sai dan Allah da manzonci sun wadatar da su to ai wannan ba abin kyama bane fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum afitar da su in an ce afitar da ku afitar da kai ka zami ka san abin zargi sun kace innahum unasun yatatahharuna su suna tsarkaka to ai wanga tsarki ko ana bukata ta ko ba ka dan bane to dan haka ana iya kawo wa yabo a karfafa shi da yabo ana iya kawo wa zargi a karfafa shi da zargi sannan sai ayi ta'kidu wato madhu bima yashbihu dham yabon ka an kai amma yabon da za a karfafa shi da shi sai a kashi kamar zargi sai daga baya a gane yabo ne na fata an fahimci ni na taba ku kissa wani surki da an kaje wajen kamun farauta ban sani ba kuna taba ku wannan kissa surki aka je wajen farauta to sai aka kamo zabo sai aka kamo kuma zomu yanzu da aka zo bakin gari za a rarraba shi wannan mai ya zai tafi wanda ya bada ya kuma zai tafi to a shi wanda ya bada ya shi ke son zabo
an gane ko shi ko wancan da tun da bashi an kai ai kaga dole shi ma baba biyayya ko ba haka nan bane in kuma bai baba biyayya ba ya san dai abin da zai biyo baya tunda yar tana can gida inda ba ta can na hice to duka kowa shi ta kanshi sai ya ce to dibo abin da ke so da kai abin da ke so da kai za a rabuwa yace in zomo kake so ka dauki zomo ka bar min zabu in zabo kake so ka dauki zomo ka bar min zabu ai magana guda ce ko lokaci ya matso ko to ba mu bari mu fassara dai kalmomin ayar daga baya za mu zo mu karasa yato fa in yatubu in sun tuba anin nifaqi daga munafinci wa yu'minu bika suka yi imani da kai yaku khairan lahum zai fi zama alkhairi gare su wa in yatawallaw idan suka juya suka bada baya anil imani daga imani yu'adhibuhumullah Allah zai musu azaba aliman azaba mai radadi fi dunya anan duniya bil qatl da kisa kuma Allah ya ɗebe musu albarka kuma ba su da kima a cikin al'umma ba ita ce azaba ba azaba Allah ɗaya mai da ka baka da kima cikin al'umma ai azaba ce an gane ko wal akhirati da lahira bin nar Allah shi musu azaba da wuta da irin yadda mala'iku za su azabtar da su an gane ko wa ma lahum fil ardi ba su da wani mutum fil ardi a cikin ƙasa min waliyin wal majibincin lamari yahfazuhum minhu wanda zai tsare su ga Allah wala nasirin kuma ba su da taimako yamna'uhum wanda zai tsare su ga Allah to me yasa an ka ce fil ardi a cikin ƙasa na fata an fahimta ai ya kamata a ce ba su da mai wanda zai tsare su a duniya kuma da kuma mi a sama da ƙasa ina fata an fahimci ni to sai malamai sun kace saboda munafikai ba su yarda da ranar kiyama ba su yarda da Allah ba sai Allah ce walahum fil ardi nan kasar da sun ka yarda da ita ba su da mai ba su tsaro dan ba su imani da akwai Allah ba da Allah balantana a ce wa malahum wato fil ardi was sama'i min waliyyin wala nasir dan ba su yarda akwai Allah ba an gane ko sannan kuma wasu daga cikin malamai suka ce a'a nan da yace wa malahum fil ardi nan yana nufin wato ardi ana nufin ƙasa ta nan duniya wa malahum fil ardi min waliyyin duk ƙasar da za su je ba su da mai taimako ai nan duniya muna da ƙasa can kiyama cikin wutar jahannama ai akwai ƙasa ko ƙasanta tana da ƙasa ai ko ba ka nan bane to a can ƙasan wutar jahannama ba su da mai taimako a nan ƙasar duniya ba su da taimako innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira lokaci yayi muna halin sa kuma mu ƙari bayani ba mu yi hakuri insha Allah ta'ala gobe idan Allah ya yarda za mu zo mu yi karatu sauran kwana ina ganin biyu suka yi muna sauratun da 27 ne muke tsaye da karatu sai kuma bayan sallah babba in akwai rayuwa karatu na sati da ake yi ran Lahadi a wannan masallacin daga magriba zuwa isha'i abinda muka faɗa ya zama to daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum wa